miliyan 1,600,000. Naira miliyan 1,600,000. A ina masu neman aiki suke? Hajiya kina neman aiki? Yalla bai, kai da ke kallo na, kana neman aiki? So ba magana aiki bane ba. Na zo in ja kunnen ku ne. Kuma wannan maganan ina so wannan bidiyon a tura shi. Muna buƙatar human right da kuma 'yan sanda su shiga cikin wannan magana. A nemo wannan mutanen. Domin na farko akwai wani kamfani na nan ba zan faɗi sunansu ba. Amma a cikin bayanai na san da yawa mutane na tabbata a wajen comment. Wannan magana ba ƙarya nake ba. A wajen comment za ku ga mutane na san sai an samu wanda kila ma abin ya taɓa faɗawa cikin tarkon wa'annan mutanen. Da farko dai wasu kamfanoni ne aka zo aka buɗe su a Najeriya da sunan cewa za a ɗauke ka aiki a koya ma aiki online, za ka yi training na wata 7 ko wata 8. Bayan ka yi wannan training ɗin ka gama za a ɗauke ka aiki, za a dinga biyan ka da dala. Da mene? Da dala. Da dala Amerika za a dinga biyan ka, kuma ƙarya ne. Amma za a ce maka sai ka biya kuɗi naira miliyan 1,600,000 ko kuma miliyan 1,700,000 ko kuma miliyan 1,500,000. Ba zan faɗi sunan kamfanin ba, amma a cikin bayanai na za ka gano ko su waye wa'annan kamfanonin, ba sai na faɗi sunan kamfanin ba saboda tsaro. So muna buƙatar jami'an tsaro su shiga cikin wannan bayanan. Domin na farko iyayen mutane za ga wani ya je ya sai da gidansa, wani ya sai da gonarsa, wani ya sai da motarsa, wani ya kwashe kayan shagon shi gaba ɗaya zai je sai da je ya kai wa'annan mutanen kuɗin. Kuma idan ka je ka kai musu kuɗin nan ba wani kamfani, gida suke kamawa suna tara mutane, kaga an tara mutane sun fi mutum 1,000 an tara su a waje guda. Idan ka kai kuɗi, in kana kai kuɗin nan sai a shiga ta wani gida a baka wani takardu a ce kai signing. Bayan ka yi signing, so daga nan bayan ka yi signing za a zo a baka roba da wani kwano, kai ba almajiri ba. Za a baka mene? Za a baka, domin su suke dafa abinci, kuma idan ka kuskure ka ci wannan abincin nasu suna haɗa shi da tsafi a yanda bayanai yake zuwa mutane. In suka yi tsafi a cikin abincin ka ci, zuciyarka za ta dake. Duk abin da za a gaya ma kai za su ce ma in mamanka ce ta ce ka dawo gida ba za su baka ba. Sai dai in mamanka ta tsine maka. Na san wanda suka taɓa zuwa wajen, in sun je da nake faɗa sun san cewa haka nan kawai ba zan zo ina faɗan ƙarya ba. Idan na yi ƙarya Allah ya tona min asiri. Wa'annan mutanen azzalumai ne. Idan ka kuskura ka je ka bada kuɗinka, wannan kuɗin da aka ɗora ka a keken ɓera aka ce za ka dinga samu, ƙarya ne. Ƙarshe sai ka je gidan za su ce maka to yanzu kafin a fara biyan ka yi ƙoƙari kai ma ka kawo wani. Kun ga yaudara ta shigo babba ma kuwa. Za su ce ai ba za ka fara samun kuɗi ba sai ka kawo wani. A nan wadanda za ga mutum ya ta ƙoƙari. Idan ka ga wani ko wata tana damun ka cewa ka zo ga wani aiki online da za ka je ka koya, sannan kuma za a dinga biyan ka da dala, to ita ma ta riga ta shiga hannun 'yan tsari ne. Kun gane? So in ta kawo ka kai ma sai a ce za a biya ta. Kai ma ka kawo wani, haka yanayin yawan kawo mutane, yanayin za a ce samun ka. Kuma babu abin da ƙarya ne fa. Ƙarshe sai dai kai ka gudu da kanka. Ba wani aikin da za a baka. Babu wani aiki. Wani abin da nake gaya muku har cikin zuciyata ya faru da mutane da yawa. Na san mutanen da suke kallo na, ku je ku karanta comment. A nan za ka tabbatar da abin da na faɗa. Kun san wani idan makareci ne ko kuma ya kawo abin ƙarya ko abin yaudara ko wani abu menene, sai ga an kulla wajen comment. To kaga ba wanda ya isa ya zo ya faɗi ra'ayin shi. Amma in kaga an ba wajen comment, ko aiki na ga ce ma ga wani aiki ana yin kaza kaga an ba wajen comment a buɗe, to ka tabbatar wannan abin na gaske ne. Amma kaga an rufe wadanda mutane za su je su rubuta ra'ayinsu wajen comment, to billahi lazi ka kiyaye wannan abin. Dan haka yanzu abin da nake so kai da ke kallo na, je ka karanta comment. Wanda za su yi rubutun ban san su ba, wani ma ban taba ganin mutum ba. So anan zaka tabbatar da abin da nake faɗa ƙarya ne, kai anan ma zaka samu bayanan da ma ba ni ban faɗa ba. So idan ka shiga wannan gidan ba za su baka ka fita ba. Hajiya ba za su baki ki fita ba. Wallahi iyayen yara sun ɗiba kuɗaɗe sun sai da gonaye, wani ya sai da motarsa, wani ya sai da gidan shi, wani ya sai da filin shi, ya je ya ba su wannan miliyan 1,600,000. Idan ka bada kuma za su ce maka za a ta makariya. Kana cikin gidan za a ga mutum ya zo ya sa suit, ya shigo ya sa coat, ya shigo yana haka yana ƙababa. Ya ce ai ni na riga na samu kuɗi, ai ban fota ɗaya da aka yaye ni ba. Kaga ya zo ya raba muku kuɗi. Ƙarya ne, bakinsu ɗaya. Don haka mutane ku sani, kakka je wajen son banza a yaudare ka. Yanzu kwanakin baya na taɓa yin bidiyo shekara 8 da ya wuce akan cewa yanzu akwai wasu mutane da suka fito su kuma za su ce maka haka kawai za ga bature ya ma magana, kada gani ka san ƙarya ne, ba bature bane, baki ne dan uwanka da an sa hoton baturiya ko bature ko ma ko hoton yan Asia. So sai a ce wai za a turo maka da laptop da kuma iPhone babba daga America ko daga England.
so ƙarya ne shi ma wannan. Domin idan ka kuskura kai dai kai da za su ce ka bada address sai ka bada sunan ka ga an yi printing an sa sunan ka sai can ka an kira ka an ce ai ga kaya sun zo airport dan haka yanzu ka tura da kuɗin da za a ba custom sun kama kaya waye mutu waye dawo haka za su ta mai yaudara ka a haka kai ƙarshe in kai wawa ne ko ke wawu ce baki gano ba haka za su ta karɓan kuɗin ki idan kuma da ƙarshe kin gano suka gano kawai sai su blocking ɗinki dan haka mu rage son banza mu rage son banza mun rage son banza yanzu wani gaya haka mamashi take gaya mu yana cikin aikin shi an samu mai aiki ai koyi tsalle ce ga wannan aikin yazo ya takura maman shi aka je aka sai da fili aka bashi miliyan 1.600 ya je mika ma mutane ga fa aikin shi yana yi fa haka ya bi babu shi wancan aikin nashi da yake yi bai ci gaba da ba aka zo aka kore shi a gun aiki can kuma ya tafi can wajen wannan mutanen yan damfara da sunan za a je a koya mai aiki online za a dinga biyan shi da dala ashe ai ya ga dala yi ka ga dala dan haka wallahi duk wanda ya zo ya yaudare ka ko ko wani ya zo ya yaudare ki ya ce miki aiki zo za a dinga biyan ki kuɗi online za a koya miki aiki za ki bada miliyan 1.600 wallahi sai dai a layara idan ma ka san ka tura ɗanka ko kin tura aiki tana can to ki yi kokarin ya zai su dawo domin zaka ga ɗanka ya dawo a bushe domin ba sa bada abinci ma da suke bada na tsafi ne an tsafa abincin zuciyarka za ta dake duk abin da ƴan uwanka za su gaya ma akan cewa ƙarya zaka ga ai kawai ana ma bakin ciki ne a hanyar arzikin ka ya zo za a cuce ka wallahi ba wani kuɗin da zaka samu wahala ce menene wahala ce dan haka wannan bidiyon ku share din shi kuma muna kira ga shugabanninmu na Najeriya da kuma ƴan sanda na ƙasa gaba ɗaya wannan bidiyon da Allah ku tura mai domin ya ga wannan abin da nake faɗa a yi bincike yawwa domin wallahi an zalunci mutane kai ban san iya mutane da suna can yanzu suna da branch a Lagos a ina ne kai ba inda ba su da branch har a Kano suna da branch kai har a Mina Niger State suna da branch yanzu haka mutanen mu suna can wallahi suna can idan kaga bidiyon nan kai share din shi ba ƙarya nake ba ka karanta wajen comment anan zaka tabbatar da abin da nake faɗa kuma ka yi bincike kar ka zo ka ce wai ƙarya nake idan ka ce ƙarya nake to ka je ka biya kuɗi sai ka zo ka bar labari wannan shine magana gaskiya ku share din bidiyon nan domin mutane su gani su amfana jama'a sai an jima Allah subhanahu wataala ya ƙara mana soyayya manzo Allah sallallahu alaihi wasallama Allah ƙara wa iyayen mu lafiya wa'inda ba su lafiya wa'inda suke lafiya kuma Allah ubangiji ka ƙara musu lafiya Allah subhanahu wataala ya ƙara mana soyayya manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam kuma shi din wannan bidiyon jama'a da gaggawa sai an jima